Assalamu alaikum Nigerian, très urgence, ku yi sharing wagga video ba iri waɗanda kun sani ba sai an urgence. Israel Benjamin Netanyahu an ce ya mutu. Kwanan baya an ce muku ya mutu, an kace karya ne. Mai zuwa wanga mutuwa ta kasashe da yawa sun kace gaskiya ne ya mutu. Jiya Benjamin Netanyahu ya yi wani disku wanda an kadiba cikin talabijin ba shi ne ka magana ba. Iya ce ka magana. Inda an kai konsate ga hoto ne na shi inda yi diskunkin shi an ka ga hannun shi hannuwa waɗanga kananan da su sunan su ga Hausa ba da biyar ne ba da shidda ne kudi ba ku gani inda mutane sun kai konsate ke iya ce an ka ɗauka tana disku da hoton Benjamin Netanyahu suno ba shi ne ba hakikan wada Iran ta ce ta kare da shi mutane yanzu sun hara confirmation kin da gaske ne paske yau ya kai sati guda ba a gan shi ba ba a ga inda yi disku ba jiya zai dusku kuma ya yi dusku jiya kuma ya yi to a iya ba mutum ne da an ka sani ba in kun ba imashikin nan ba mutum ne ba iya ce intelligence artificial ne sun ka ɗauka sun ka yi wannan dusku da shi ina gaida ko ina gaida kowa da kowa ku yi sharing ku yi fataje shi kuma mahaukaci Donald Trump ku yi sharing da ya kira ya kori dinar ya kira ya Rasha da Shin da Europa gabare su zaka su kama mai abu da Detroit da Hormuz. Kai Donald Trump kace ka ciyaki kace Iran ka tattake ta kace Iran ka kare mata komi da komi kuma wai yanzu shi na kiran wasu kasashe su saka su kama mai abu da Detroit da Hormuz wurin da an kai blokin arzikin duniya gabare paske wannan wuri duka petrol kin duniya Iran ta yi blokin shi wanda kace ka ci shi da yaki kuma har yau kana kiran mutane su saka su kama magare shi nana hankali ya duki wannan abu ka ci shi yaki kuma har yau ya hana ma komi karya ne kwana biyu nan da sun ka wuce akwai inda Donald Trump ya ce lancer na misil na Iran duka sun yi da turinkinsu ya ba ta arme da layar na Iran ya ba ta komi da komi na Iran kuma ba a yi minti fudu bayan magana ta Iran ta yi ta bombardankin sojawan shi ta yi ta bombardankin Israel kenan wannan abu shi zai gwadi Amerika da kanta yau kama kamina suke yi abu dai sun rasa kan shi sun rasa kan komi da komi Amerika da kanta yau kansu ya darme ne kowa ya sani a duniya ko dai mahuka cike ko ba ka gani ka san da Iran yau ita ka cin yaki yau ta sa Amerika na kuka ta sa Europe an jinu ta sa Israel cikin matsala na Iran ba karamar kasa ce ba da gaske wadda ake cewa is on the histoire wanda ya kai 10,000-15,000 a ne da gaske ne so america sun aza sun iya sattake a Iran cikin kwana biyu uku ashe Iran ta kai shekara 40 tana fafaran yakin ga america ta ce a yi sai sun ka ce ina mu yanzu na mun ka fara